kasata kasata. Rabbi ceci kasata Najeriya har jihohi 'yan kasa cece mu, kidnapping yayyawa a kasata har da fyaɗe boko haram cire mu, shugabanni na gari ka ba mu, faɗan kabilanci ma duk cire mu. Allahu sarki na Ubangijin komai, mai busa numfashi, Allahu mai sammai, Allahu kai salati ga shugaban jarumai, har ma da ahalinsa a sahabu kai maimai. Allah ya Najeriya ya fi mana laifinmu. Mafakina na ni ne ba haɗeje ɗan haɗeja, jakadiya ta ce zan tura Najeriya, sunan wakar hantsi lallai ba ta wariya, magana ce zan yi ta daga kan uwa har ɗiya, ba na nufin sharri akan ku balle mu. Yau dai ƙasa ta ce na cikin musiba, ba ma ƙasar ba har masu tastu ba, shugabanni talakawa ba ta bar ba, ƙananan hukumomi su ma suna ta zaba, matsalar ta waye ce Allah ka yafe mu. Rabbi ceci ƙasa ta Najeriya har jihohi 'yan ƙasa cece mu, kidnapping yayyawa a ƙasata har da fyaɗe boko haram cire mu, shugabanni na gari ka ba mu, faɗan kabilanci ma duk cire mu. Kidnapping hanya ce ta sace 'yan ƙasata, talaka suna ɗauka, mai kuɗi suna sata, ɗalibai suna ɗiba har ma da mata, dangi su ba da kuɗi kuka tela makabarta, har gida suna zuwa domin su ɗauke mu. Tsoron bulaguro muke haɗa ja zuwa Katsina, yau shekara 6 abin yaƙi kwana, masifar tana nan a arewa yankina, laifi ne muka yi wa Allah Ubangijina, yawancin amana akwai ta a cikinmu. Faɗin yara ƙanana wallahi ba mu bar ba, makoci akan kama ko uba babba, sun yi wa 'yarsu ciki masifar ba ta kau ba, a arewa ana samu, a kudu ana samu, mu dai mutane ne ba dabbobi cikinmu. Rabbi ceci ƙasa ta Najeriya har jihohi 'yan ƙasa cece mu, kidnapping yayyawa a ƙasata har da fyaɗe boko haram cire mu, shugabanni na gari ka ba mu, faɗan kabilanci ma duk cire mu. Boko haram wayo komai fa arewa, babbar Borno amma yau ba kowa, Tubi jihar Yobe ita ma sun yi taɓawa,
faɗa ya kai kwanaki ba taɓawa, duba da sa hannun manyan ƙasar mu. Faɗan ƙabilanci daga kudu har arewa, ɗan kudu sare na arewa kaji wani wawa, ɗan arewa sare na kudu wai yayi ramuwa. Jahilci ne wannan da rashin wayewa, kowa a addinin sadauka ta haukan mu. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya muke ta faɗa, komai mun yi kan ƙasar zai faɗa. Mutuna facewa ƙasar mu ce fa guda, ‘ya'yan mu zama barwa in mun yi ko ɗanɗa. Jesus ka yafe su, Allah ka yafe mu. Rabbi ceci ƙasa ta Najeriya har jihohi ‘yan ƙasa ta ce mu. Kidnapping yayyawa a ƙasa ta har da fyaɗe boko haram cire mu. Shugabanni na gari ka ba mu, faɗan ƙabilanci ma duk cire mu. ‘Yan arewa sai mu gyara halin mu sai mu zauna, zagin shugabanni aikin kine tana, zagin manzan Allah cin amana mu daina, fyaɗe luwaɗi maɗago suna duk mu daina, mu kama addini Allah zai cece mu. Shugabanni babba ya zo kanku, mulkin ku za ku gyara, gobe sai ku ci kwanku. In ku kun ki ku gyara, lahira za ku koko. Mata duniya kalilan kun ji haƙƙu, duniyar ga aroce lahira za mu komo. Godiya ga Hajiya Ramatu Ekirana, yaya ta ce ɗaya maman kari na nuna. Tammat bihamdullah nan zan kwana, Allah ka gyara ƙasa har ma jihohi na. Allah Najeriyawa ya fi mana laifinmu, Rabbi ceci ƙasa ta Najeriya har jihohi ‘yan ƙasa ta ce mu. Kidnapping yayyawa a ƙasa ta har da fyaɗe boko haram cire mu. Shugabanni na gari ka ba mu, faɗan ƙabilanci ma duk cire